Kawai ina dai so in fara waka. Yau gana a garin Jos tunda muka yi gaye a garin Jos kowa ma sai mun. Hey, y'all come look at this. Ga wani bayan Allah nan bari mu ga da ko za mu dace. Yau abokina da Allah dan juma na. Da Allah ni content creator ne kuma ina sawa a TikTok ne da Facebook. Ina so in tambaye ka da Allah. Ina so ka gaya min dukkan abin da ke ranka cikin 30 seconds. Ko ma me ka faɗa? Ga wannan. Mala'ika ni mai maranci. Ni dai abin da yake raina yanzu. Kawai ina dai so in fara waka. Fara waka? Okay, to alhamdulillah. Kuma ina so in dai ɗaukaka dai a dai sanna a gari. Yanzu na son kaɗan bugun ɗin freestyle kaɗan na waka. Kama mu freestyle in ma sample ɗin wata wadda na taɓa yi. Na dai magarina. To yanzu in yi wadda na magarina. Allah na gode ma yau gana a garin Jos tunda muka yi gaye a garin Jos kowa ma sai mun ware a garin Jos mu kaɗai ne muke rike garin Jos. Gayu akwai gayu a garin Jos mata da yawa ne a garin Jos DJ 430 and Ilu a garin Jos MK ɗan kyalli a garin Jos Bash ne fa a garin Jos duniyar mawaka ta ƙare a garin Jos malamai ma da yawa ne a garin Jos makarantu rutututu a garin Jos asibiti ba adadi a garin Jos. Wow. Me sunanka me handinaka me sunanka na waka? Ismail wa? Ismail ba wani state name. Akwai Ilu. Ilu da ma. Ilu only legend. Okay, Ilu only legend. Thank you very much Malam Ilu. Thank you very much Malam Ilu. Nagode. Ba da mu adu. Yawa.